bari sori na rage gugan ga saboda ina son in je wurin biki. Kan bala'i dutsen ga zafi fa. Bari in je wajen rage mai zafi wurin famfon nan saboda yana iya kone min kaya wallahi. Wai gaba ɗaya kwana biyu na bujin ki baki tare jiki irin da yare ƴan mata a zubo take amma baki ya kamata nishaɗin da ke bani ke ga bani shi mara. Ha? Nishaɗi mara. Kowane iri ne kika dan nomin ina iya abin da kin gane. Wani bai zo na? Ah! Bari da rere ga wata ne wani ke na ke. Oh my God! Soyayya!